duk mutanen da suke ganin cewa ƙasar Iran ba ta da hurumin da za ta farmaki ƙasashen Larabawa na GCC to wannan bidiyon naku ne. Wannan wanda kuka ga ana tambaya sunan shi Admiral Cooper yana ɗaya daga cikin manyan kwamandoji waɗanda suka ja ragamar yakin da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. 'Yan majalisun ƙasar Amurka suka zauna da shi suna tambaye shi cewa wayanne ƙasashe ne suka ba da taimako na bayanan sirri ko kuma na sojoji wajen yaƙar ƙasar Iran. Ya ce ƙasashe guda 7 ne amma ƙasashe guda 5 zuwa 6 su ne waɗanda suka fi taimakawa. Wanda daga cikin lissafin shi ya lissafa haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE, ya ce akwai Bahrain, akwai Kuwait, akwai Qatar, akwai Jordan, sannan kuma akwai Saudi Arabia. Waɗannan su ne ƙasashen da suka ba da taimako na musamman ga ƙasar Amurka wajen yaƙar ƙasar Iran. So a naku tunanin ƙasar Iran ba ta da hurumin da za ta farmaki waɗannan ƙasashen duk da taimakawa da suke da bayanan sirri kanta da kuma waɗanda suka ba da basis ɗin da ke cikin ƙasarsu aka yi amfani da su wajen kai ma ƙasar Iran farmaki. Anyway, na bakku da wannan a kwakwalwarku, kowa zai rubuta mana menene ra'ayinsa. Allah ya sa.